Dan yarba. Amma ka ji labari ko maganar rajistar nan akan 31 ba za a rufe ba. Idan baka je kai ba kai kokari ka je kai. Dan wallahi mutum bai sai hawa hanya ba. To ba na ai kokari da Allah. Ai kokari a jai. Haba. Yawwa. Duna. Alan gudu. Alhamdulillah. Yaya. Alhaji. Ai abu na farko dama shine yanzu in duba wannan. Saboda kaga wannan karfe? Na'am. Amfani ne a gurin mutane da yawa amma ba sani ba. Gaskiya ne. Saka wannan karfe a jikin mashin ba yana kula da rayuka, yana kula da abubuwa da yawa. Sannan kuma na biyu in gaya maka kuma in shaida maka cewa a cikin kuɗi na da zaka dinga tarawa a matsayin kuɗin balas na kullun ɗina ka dinga ɗaukar naira 100. Kullun a kai sosai ma kuwa a bawa gwamnati. Gwamnati abin da take mana ya kamata mu saka mata da alheri. Kai ni ina cikin jin rediyo wadda sanarwa mai karfi. Wannan sanarwa ana ji ko ba a bakin kowa ne wallahi na same ta ba sai a bakin babban mutum injiniya Ibrahim Baba. Injiniya Ibrahim Baba sosai acting general manager mutumin kirki ne na traffic management. Yanzu nake faɗa wani abokina dan yarba yanzu nake ga mara yayi kokari ya je. Ka dai faɗa masa. Na ga mar kuwa 31 ga wannan watan za. 31 ga karshen wannan watan in baka yi rajista ba to ba kai ba hawa kan mashin. Shine in dai zaka wace sai ka a cikin lungu kuma a lungu kuma da abu ne ba kai kawai kanka. Ka ja ka. Yawa. Kaga wannan mutumi kaga tunda yayi sanarwa to ya kamata a zauna abu doka a zauna lafiya. Abu doka a zauna lafiya.